A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Yau ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na zo in tunatar da al'ummar musulmin duniya, domin ita tunatarwa babu wanda take amfana sai mumini. Alhamdulillah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana dukkan wanda ya gama jin kiran sallah ya min wannan addu'a yake cewa hallak lahu shafa'ati yawmal qiyamati, ceto na ya wajabta ko ya halatta a gare shi ranar alkiyama. Wannan addu'a ko ita ce dan uwa, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salatu qa'ima ati Muhammadul wasilata wal fadila wad darajatur rafi'a wa ba'athu al-muqamal mahmudan lillazi wa'ata innaka la tukhlifu al-mi'ad. Alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama na yin wannan addu'a da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mi, ko in ce ya kira mu da mi. Ne kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Huta lafiya, bisalam.